Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Allah nake ga mu abokin aku garin nan yanzu daɗi yake mun yanda baka tana Allah ko shi tarin sai ya girma Allah ina ka jin da nake jin daɗin garin nan da kai mamaki to ai in tsama to kai kuma wannan hoton me kake dauka kai baka jin wani ƙanshin turare ne suna ji to ai wancan gayan ne ya wuce yake ƙanshin turare shi yasa dauki hoton shi ina so in je nuna wa mai turaren domin ya san wani kalan ƙanshin turare ba yake can shagon su Umar haka suke yi shagon su Umar ba to shikenan mu je can in dai wannan shagon nan ne wannan mutumin ya sai turaren nan al-ihsan mu karanta tukun al-ihsan tana an Islamic book shop we also sell all kind of ba sai ka karanta ko ina ba yana karanta al-ihsan to gashi nan dai al-ihsan dai to shine ai haka ne aka wannan shagon ne zo mu shiga assalamu alaikum ya kasuwa yauwa manaja kai ne manajan ko kana ji ko ina tafiya kan titi kawai sai na ji wani kanshin wani turare wajen wani gaya kana ji kawai sai na dauki hoton shi hoton turaren hoton rigan shi da na dauka to shi ne hoton rigan shi wanda ya sa turaren yauwa shine nazo in nuna maka bani kalar turaren saboda kanshin yamu saboda an gari yauwa ka dai gane dai ka dai to ai haka ba zai yi da dai hoton turaren ka dauko sai mu gane wanne ne amma ba damuwa in a hanya dai ba yadda ban yi da shi ba a game da haka amma ya ce da dama da arabian da suka hada da su dino lovely kai wannan turaren shine dini ko daniel ko ya ma sunan shi yawa daniel ko okay dani ko to alakwai al'amir wai daya ni na ga hada wasu kayan alkur'ani kuke saidawa nan akwai malamai ne sai da kayan da'awa da waye ne muna yada da'awa da kuma kaya na addini ga sunan duk muna sayarwa littattafai amma su ga sunan amma Allah ya muku albarka subul salam sahih bukhari sahih muslim amma ma littafin nan na babban malamin nan namu Allah ya ji kansa malam Jafar Allah ya sarki wanda ya kokarin yin tafsirin sa na Qur'ani gaba daya da tarjuma ai ka san wani abu gabaki ɗaya na fuskanci yaran angon mujahilai ne to amma tunda dai naga akwai wannan Allah ko alwala ba su iya ba amma tunda dai naga akwai wannan shagon da suke koyar da wacce za ka yi alwala hatta daga yacce za ka kwanta bacci ka tashi al'amura na rayuwa da za ka gudanar da su na yau da kullum shine naga kun rubuta al-ihsan komai al-ihsan kuma kayan a sauƙaƙe to wannan wani gari ne kenan muke ciki dan ni kawai nan muna cikin garin Abuja yawa a cikin daidai kenan Abuja daidai kenan amma mutanen daidai sun ji daɗi amma mutanen daidai sun san da shagon nan ko al-ihsan gaskiya suna sanin su saboda sakamakon hakan mutane da dama duk wanda ya gani zai sanar da ƴan uwansa ɗalibai da malamai haka suna zuwa alhamdulillah kuma naga ba wai iya turare da kayan abin nan kuke sayarwa ba har da cosmetic irin kayan mata saboda malam aran ma idan ya shigo guri ya sai kayan aiki sannan kuma zai ga to ga fa abubuwan da zai sa ya siya ya gyara madam ta fito fresh neat da ke gaya ba mutum na Allah da farka na gani za ka ban guda ɗayan kawai budurwa ta muna da English gold muna da copper muna da python da dai sauransu yari da waye duka muna da su ita wannan kwamfutar mai kuke da ita yawwa alhamdulillah wannan da ka gani muna printing typing photocopy da ma sauran abubuwa dai na wannan aikin laminate da sauran gaskiya ku dai tsakani da Allah mutanen kirki ne masu shagon nan na rantsa da Allah yana ga yan angonmu kai jama'a duk mai bukatar sayan abubuwa dai kun ga dai akwai alkur'ani mai tsarki akwai cosmetic materials akwai sarka ya ce ya mun alƙawarin zai ba budura zai ba ni guda ɗayan kai budurata akwai dai abubuwa dai gabaki ɗaya dai duk abin da yake so idan ta printing kake so laminating ga suna da kayan aiki kuma gaskiya wannan manajan mai saukin kai ne wallahi dan ina zuwa ni bai mun wani challenge bai mun komai ba ya nuna mun abubuwa yanda ya kamata to gaskiya shagon nan gaskiya ne ni ma kaina na yi farin ciki da jin haka yawa insha Allah zan ganyato madan dina mu an tayo zuwa nan kuma kuma suna ba da sari ba guda ɗaya ba suna ba da sari kai idan ma baka da komai a shagon ka zo nan za su cika ma shagon to insha Allah za mu yi kokarin yi musu waye baki ka kumanta kuma wannan shagon yana nan da kwarot bakin hanya bakin shiga kwata daidai abun nan mai opposite al-sunfa school wannan ta makarantar yara nan na al-sunfa tana nan inda ka zo kai tsaye za ka zo ka tar da wannan shago al-ihsan mun gode